na ce ku zo ku raka ne, ko kace ina za mu raka ka. zan je farautar talauci ne domin na kashe shi, na ce ku zo ku raka ne, ko kace ina za mu raka ka. zan je farautar talauci ne domin na kashe shi, na dawo gidan mara zan je yaki kar ku hana ni, zan je yaki da talauci ne don ku sani, ko dai na kashe shi ko shi din dai ya kashe ni. Allah ya baka sa'a mu kan ba za mu zuwa ba, na ce ku zo ku raka ne, ko kace ina za mu raka ka. zan je farautar talauci ne domin na kashe shi. Assalamu alaikum bawan Allah ina za ka haka. Na yi shirin zuwa yaki ne ko za ka raka ne, Kira ni in je da shiryo zan dabo a dauka. to jira ka tambayan wani yaki ne za ka raka ne, Sai dai kira ni in je in shiryo don mu saka. to je ina jira in ka dade ba za ni tsaya ba. Na ce ku zo ku raka ne, Ko kace ina za mu raka ka. zan je farautar talauci ne domin na kashe shi, gaji wata ɗan mara kuku ne tamkar na mage, Zafi kibar tawa kake to zo ka rage. kai dai zo mu je kada kaifin takobi ya rage, Wai kai in aka kashe ni diya wa za ya biya. in ma akwai kuɗi aljihun ka ba za ni bari ba. Na ce ku zo ku raka ne, Ko kace ina za mu raka ka. zan je farautar talauci ne domin na kashe shi, Wai kai ina an kace talaucin nan zaune yake. an ce yana a birnin gwari can ya fake, can za ni je na isko shi domin mu fafata. Na tuna